buɗe sabuwar mace, yadda zaka buɗe sa, don maza da yawa da sun ga durin nan shikenan sai kaga suna tura. Idan ba ku sani ba, akwai matukar mahimmanci a gurin buɗe mace da farko. Maza da yawa suna kuskure, domin idan mace a matse take, kun gane, yana da kyau ko da burarka wace iri ce ka sai da zaka kula da ita. Yana da kyau ku san wannan. Dole ne yau muku bayani yadda za ku buɗe sabuwar mace, wato macen da ba ta taɓa cin dori ba, macen da ba ta taɓa sani menene bura ba. Yana da kyau ku lura ku sani, domin watakila azzakarinka yana da girma, watakila kuma azzakarinka ba shi da girma, wani kuma watakila dai ita ɗin yanayin buɗe ta ɗin akwai yanayi da za ka buɗe ta. To ku karkaɗa kunnen ku zo gani ni Mimi Love na zo muku da bayani mai matuƙar muhimmanci akan yadda za ku buɗe sabuwar mace. Sannan wajen buɗe mace ta nan ake samu duk wata ƙofa ta zamantakewa. Ina fatan kun gane, duk wata ƙofa ta zamantakewa, duk wata ƙofa ta rashin jituwa, duk wata ƙofa da zai zo ya yaki da sha'awar mace, a buɗe mace ake samun shi. Tabbas idan kuma kuna gaba ku yadda ba, ku ƙara tambaya, ku binciki mata ɗaya bayan ɗaya, za su gaya muku. Don maza da yawa suna ƙoƙarin ɓata farjin mace a lokacin da suka fara buɗe ta, domin wannan yana matukar zuwa mata da matsala wanda yake da which is very wrong, bai kamata ba. To a yau za mu yi bayani akan yadda ake buɗe mace, yadda za ka buɗe mace, misali yadda za ka ci mace idan bata taɓa sanin namiji ba, yadda za ka fara cinta. Yawa, to wannan shine bayani na a yau. Abu na farko a nan shine, bayan ka gama mata wasanni, tsotse-tsotse, lashe-lashe, tanɗe-tanɗe, ka gama shan nononta, bakinta, ka taɓa duk wasu weak points ɗinta, ka gane, shi yasa ake cewa ku bari ruwan nan na mazi ya fara fita daga farjinta. Idan ka bari ruwan nan ya fara fitowa, zai taimaka mata sosai wajen wucewa. Sannan mun muku bayani akan abubuwa da yawa wanda suke ƙara jin daɗin zamantakewa da waye-waye, wanda yake da matukar amfani ga farjin mace, wato man zaitun, wato olive oil. Ina fatan kun san shi. So yana da matukar muhimmanci a ce olive oil ɗinka yana gefe. Za ka ɗauko olive oil ɗinka ka zuba ma burarka, ka shishafa ma azzakarinka ya ji sosai, ka shishafa ma farjinta shi ma ya ji sosai. Tun ma lokacin da ake wasa ana jin daɗi, tun lokacin ake so ka shafa wannan olive oil ɗin, wato man zaitun, a cikin farjinta da kuma kan burarka, wato azzakarinka kenan. Bayan ka shafa su, ka gama duk abin da za ka yi, domin ita mace ya kamata a ce kafin ka fara cinta ka ji ta yi wash ɗin nan na daɗi, kafin nan ta fara na kuka. Ina fatan kana fahimta ta. Kafin ta fara cewa babu daɗi, ta ɗan fara jin daɗin, ka gani, wannan zai tsima jikinta, saboda mai gobe tana son ta ji wannan daɗin da ta ji wanda bata taɓa ji ba. Ya ake yi a same shi? To ku biyo ni. Kada ku manta, idan ku baki ne, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar nan ta sanarwa. Idan kuma kun kasance masu bibiya na ne, ku kasance kuna danna mun alamar nan ta like, sannan you are free guys to comment whatever you guys want. Yadda ake yi shine, bayan ka ɗauko duk ɗinka, wato ka ɗauko burarka, za ka zo da shi bakin dorinta, sai ka ɗan fara goga shi a hankali. Kana goga shi yana zuwa yana taɓa saman wannan ɗan belin nan na sama, tana ɗan, za ka ga tana ɗan washi, tana ɗan wani mimmiƙewa, tana jin daɗi. Burinta dai ta ji ka saka, kuma bata san cewa a rufe take ba. Ina fatan kuna fahimtar magana na. Kana goga shi, kuma gogawan ba a ce ka zauna tsakeke, ka zauna haka kai kana gogawa kana da daɗi, da daɗi. Wasu mazan suna wani irin wawanci a nan gurin. Da daɗi. Ina fatan dai kun ji bayani na da nayi akan sabon ango. Wanda basu kalli bidiyo na da nayi bayani akan sabon ango ba, su je ƙasa da wannan bidiyo ɗin da yanzu nake magana akai. Shine daga shi sai wannan bidiyo ɗin. Kana da daɗi, in sa miki, sai ka ga yana wani nishi kamar zai yi hauka, saboda shi ma yayi nisa. To Alhaji gaskiya ba haka ake yi ba.
gaskiya ba kake ba, da ka ɗan kwanto kan jikinta, ka gane ai, ka ɗan kwanto kan jikinta, hala kana shan bakinta ne, ko kuma hala ɗayan hannunka yana kan nononta ne, bakinka ma yana kan nononta kana tsotsa, ɗayan hannunka kuma yana riƙe da dik ɗinka ta kasa, kafanta a buɗe. Ina fatan ka gane. To wannan man zaitun ɗin da kasa zai taimaka maka, ko da ka ɗan buɗe ta ba za ta ji zafi ba. Ka gane, ko da kafanta ya ƙara buɗuwa, domin akwai matan da idan suka matsu da yawa ko kafansa ka buɗe sosai za su ji zafi. Ina fatan kun gane, ko da ka ɗan buɗe kafanta sosai ba za ta ji zafi ba. So ɗayan hannunka yana kasan dik ɗinka, yana kan dik ɗinka, kana goga mata shi. Ɗayan hannunka kana shan nononta da ɗayan bakinka kana shan nononta da shi, ɗayan hannunka kuma kana sarrafa ta. Ina fatan ka gane, ko kuma kana rungume da ita, whatever, amma dai bakinka ya kasance yana yin wani aiki, ko baki ko nono, kar ya wuce wa'innan abubuwa guda biyu ɗin.